a yan uwa bayan Allah masu girma masu albarka, mun dawo daga hutun rabin lokaci, mun da muka dan taba abin sha na halal, watan ruwa kenan ko kuma shayi. A bayan Allah, abubuwa da yawa irin wa'in fitintunu na zamani, watan wani abin mun sani, mun san haram ne, iyaye sun sani, sun san haram ne, amma ko dai ba su ba da goyon baya ba a magance, sun ba da goyon baya a aikace. Kana da yarinya tana tuka mota ita kadai, ta sai mota ta miliyan 2, ita na daidai wannan yarinya ba aiki take yi ba, ba sana'a take yi ba, ba noma take yi ba, ba kyauta aka bata ba, ba ainihin tsuntuwa ta yi ba gada ta yi ba. Wannan abin bakar kamanta ita kuma ba na Maryamu ba ce, wacce Allah ke cewa inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Balan ka ce a ita ma an mata wahayi ne, babu ko ɗaya kanwa biyu, amma yarinya kawai ka ganta ta taho ta ce maka ita ma ta shiga fim, sai a bata motar miliyan 3 tana tafiya. Haba dan uwa, ina za ka? Yara, wai kai a garinku babu wata sana'a da aka ce mata suna yi a da cikin sahabbai? Sai akwai irin wani sana'a suke yi? A tsammanin ka duk abin da manzon Allah bai koyar ba, irin tsammanin alaka da mata, shi in ka ɗauka abin da ka yi ma'ana abu ne mai kyau? Ka kenan dangi iyaye suna so ne, ita ma tana so ne. Yarinya ta ce maka to ai abin da ke ai kasuwanci ne. Shin a zamanin manzon Allah ba mata 'yan kasuwa? Akwai masu irin wannan? Akwai irin wannan? To daga ina ka samu wannan? Kenan ashe kuskure ne. Sai mutum ya ɗauki addininsa ya sai da shi da rayuwar duniya. Idan mun ce rayuwar duniya a bayan ƙasa, abin da rayuwar duniya ba wai nufin a kuɗi ba, a duk wani abin da ke kaiwa zuwa ga rayuwar duniya shi ma rayuwar duniya ne. Me ake nufi da shi? Ko dai ya zama kuɗin, ka ba da addininka a ba kuɗi. Ai ana yi, mutum ya ba da addini, ma'ana a ci zarafinsa, mace a kwanta da ita. Ka ba da addininka, ma'ana a je a yi kaza da shi. Ka ba da addininka a baka mulki, ka ba da addini a baka mulki. Misali kamar a ce sai ka kaskantar da addinin ka na ka zama minista, sai ka kaskantar da addinin kafin ka zama ainihin dan majalisa, sai ka yi wannan kuskure ne. Sai ka zama arne kana a baka shugabancin kasa ko gwamna, wannan kuskure ne. Ko kuma a'a sai mace ta taka tukunna ta gwada ma kai ba kowa bane, ka yadda za ka zama bawan gidansu ko bawan ubanta, kana a yadda a baka mulki. Duk wannan ana yi, wannan kuskure ne. Sai ga mutum yana bin mace malam kamar zai kwanta mata, ka ga mutum ya ɗauki mace yana mata bauta, kai ka ce ainihin ba mutumin kirki bane, ba ɗan namiji bane, wanda ƙur'ani ke gaya maka ma'ana ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Kai shi ya koma bil aks, matan ne ke jagoranci a kansa, bayan ka san manzon Allah ya gaya maka lan yuflahu qauman wallahu amrahum imra'atan. Ba da dai baka taba sanin wani mutum ba, maza da suka miƙa al'amarin su a wajen mata face al'amarin su ya rushe. Wannan ba sai a shugabancin ƙasa ba, hatta a gidanka ran da aka ce matarka ce ke jagoranci, ka shiga 13 ba 3 ba. Wallahi baka isa ba a ce matarka ce ke cewa ko a'a. Ai ɗabi'a ta ita ba ta shugabanci, amma ka zaka ce kai kana ganin ai wayewa ce da cin nasara, ga makullin mota ka tafi kawai, in kin dawo ni ina bacci. Haba dan uwa, na zaki ina zaka kai, mai amfanin ka to ba kake a gidan. So wannan kuskure ne bayan Allah, saboda kuskure ne da dai duk abin da ka sai na duniya ana iya ba da addini a karba, to amma addinin ya kamata a saya a sai da wannan abun, domin masu imani kudin suke badawa su samu kusanci zuwa ga Allah. Mutum kudin zai bada ya je aikin haji, kudi zai bada ya taimaka miskinai, kudin zai bada ya yi kaza.
wata mukamin shi zai bada din ya zauna talakawa su yi sallah a wuri guda, mukami zai bari ya zo ya zauna a ci abinci da shi, mukamin zai bari ya zo a koya mai karatu, duk ana wannan a bayan ƙasa. Amma nan da aka ce ka koma kana bin rayuwar duniya kawai kake, wannan kuskure za ka samu. Ƙur'ani ke ba mu labari akan mabiya rayuwar duniya, ya ce tattabi'una ardal hayatid duniya fa inda Allahi maghanimu kathira. Za ka samu jama'a kawai rayuwar duniya kawai suke bi, su yi wannan amma kar ka manta fa watan ganimomi taskoki na cin dasara a bayan ƙasa da lahirar suna wurin Allah. Ya ce fi mafi duniya kullahu ard, duk abin da ka sani duniya bawan Allah, wallahi yan uwa kayan jin daɗi ne, gidaje, motoci, mata, kuɗi, dala, sefa, riyal, dutch mark, euro, duk abin da ka sani ɗan uwa, mulki ne, mata ne, ƙwarƙwara, farare, jajaye, koraye, dukkan su aikin banza jin daɗin duniya ne. Da ƙur'ani yake cewa in ba ku labari a jin daɗin duniya mana, sai ce zuyina linnasu hubbu shahawati ko min nisa'i wal banina har zuwa ƙarshe, duk wa'ina abin da ya rabata maka duniya ce. Mata ya ce da ainihin kuɗi, da ainihin abin hawa, dawaki ko motoci jib, da ainihin rostrisi da sauransu, ko kuma kaza gida wanda sai an je Dubai an ɗauko hotonsa kana a kawo abubuwa shida ya ambata ga baki ɗaya, sai Allah ce zalika mata'ul hayatu duniya, wannan duk baki ɗinsa rayuwa ta duniya, sai ce wallahu indahu husnul ma'ab, ma'ana kyakkyawar makoma tana wajen ubangiji. So dan adam mai wayo mai dabara ka yi hattara, duniya tana kadawa, kayan fitina sun yawa a cikinta, komai ana iya maka, mace na iya baka kanta dan ta kuɗi, shi yasa wasu ko aure ba sa iya yi. A rayuwar ta duniya kawai 'yan kasuwa ne, amma kai co ran da tsufa ya kama su suna ji suna gani sai an waye gari ba a yi da su. Na san yarinya ta gaya mace shekarunta 27 ta zo gidana in mata nasiha, ta ce wallahi duk abin da ake na zina tana yi, ta bar Kaduna don babanta ya rasu, ta bar uwarta ta je Abuja ta samu dan majalisa su zauna ta yi kwana 3, ya ba ta 100,000, 200,000, 300,000, 500, ta dawo gida ta ce duk irin atamfofi da leshi haka take so ma uwarta bata. Ta ce yau malam shekaru 30 ba ɗaya ina neman irin wa'incan mazajen da suke nema na da alfasha, ɗayansu ya aure ni duk sun ƙi, wallahi sun ƙi. To waye zai aure ki ya san banza ya riga gama da ki? Ashe ya kamata 'yan mata masu hankali ki kokari ki aure, in kika aure kuma ki yi haƙuri, don shi aure ibada ce. Kar ki ce abin da ki samu a can na minti 5 nan kuma da za ki shekara 10 ki ce ba za su haɓa miki ba haka ake yi ba. Ji tsoron ubangijinki, ki sani kina bautar Allah ne anan, can ko kina bauta ma wani Allah ne wanda ba Allah ba. Saboda haka lokacin za ka ba da rayuwarka, ka ba da addini, ka sai da shi don a baka duniyarka, wallahi tur da irin wannan abubuwa ka yi asara kuma. Saboda haka yan uwa mai tuntuntuni akan irin wa'innan, mata fitina ce, mata a cikin aji fitina ce, mata a masallaci ma fitina ce, mace a kasuwa fitina ce, mace a duk inda kake fitina ce. Abin da ya kamata ka yi kawai shine ka tsare kanka kuma ka yi abin da shari'a ta ce ka yi. In ba ka yi haka ba to za ka sha wahala. Na san wa'inda aka kama wallahi sun yi abin kunya da sun bar garin Najeriya, ko mace sanya aka kore su ko kuma so kori kawunansu, wa mazalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Irin wannan abin watan shari ne, irin wannan abin bayi da kyau. Ashe abin da ya kamata ka yi ya ku bayan Allah, haula illazina yusbihuna mu'minina wa yumsuna kufaran, wa'inda suke waye gari ga su muminai da safe kafin yamma a ce sun koma kafirai, au yumsuna mu'minina,
a ce yamma ga su ainihin maunai kafin wani lokaci sun zama arna, to wa'innan su ne suke sai da addininsu don buƙatuwar duniyarsu. Duk wanda ka ga zai haka to duniyar zai saida a ibada don a bashi kuɗi, addininsa bai dame shi ba. Ubangiji Allah ka rufa mana asiri, saboda haka ina roƙon Allah ya tsare mu, ya tsare mana addininmu. Ya Allah ta'ala ka tsare mu, ka tsare mana addininmu. Da'iman gabaki ɗaya fitina ba ta da kyau, fitina ba ta da kyau. Shi sanya manzon Allah ya koya mana tsoron kada fitina ta kama mu, ta mana ta labuwa mu fada. Idan aka yi addu'a, in za a yi addu'a ko aka yi wani abu, yana daga cikin abin da manzon Allah ya koya mana yake cewa idan ta shahada ahadukum, idan ɗayan ku yi attahiyatu lillahi, ma'ana watan a lokacin sallah a tahiyar ƙarshe, ya kamata ya roƙi ubangiji ya ba shi kariya da abubuwa guda hudu. Wannan abubuwa guda hudu manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce su ne haka: Allahumma inni a'udhu bika min azabil jahannam, ya Allah ka tsare ni daga azabar jahannam, wallahi fitina ce. Wa min azabil qabri, ya Allah ka tsare ni daga azabar kabari, wallahi fitina ce. Wa fitnatul ma'ana watan ainihi mahyal wa mamat, ya Allah ka tsare ni daga ainihin fitina ta rayuwa, Allah ka tsare ni daga fitina ta ainihin mutuwa, don wani dukansu fitintinu ne. Ya ce wa min sharri fitnatul masihi dajjal, ya ubangiji Allah ka tsare ni daga sharrin fitina ta masihi dajjal. Kaga dajjal wallahi musiba ce, hadisi ya inganta gashi na a wajen muslim, bayi da kyau. Ashe kaga mai hankali yakan tsaya tsayin daka, kai baka fi karfin sharrin shaidan ba, amma ka roƙi wanda ya fi shaidan karfi, shine Allah. Ke baki fi karfin shaidan ba, amma ki roƙi ubangijinki, ma'ana watan ya raba ki da sharrin shaidan. Macen aure, budurwa a jami'a, samari a jami'a, ana barna, mutum a zauna a yi discussion, maza da mata har karfe 10, wasu lokuta sai ga akwai masu magariba a jami'a da sunan wai suna karatu, kuma daga shi sai yarinya, wani zama zai ɗauke ta a motar shi bai jin komai. Wata saurayi ne zai ɗauke ta a mota a je yawo, ina za a je, ba matar shi ba ce, wannan haramun ne. Wata zai ɗauke ta a motar, dare ya yi don za su zauna, wai ya zo taɗi, me yasa ba a shiga cikin gida a je falon baba, menene kuma sabo tunda kun ba shi dama yana zuwa. Ashe duk abin da ke zama wasila ta kawo barna, duk abin da ke zama wasila na luwaɗi, duk abin da ke zama barna ta ainihin maɗugo, kai duk yarinya da ban aminta da ita ba ke zama ƙawa ga ɗiyata. Duk yaron da ban san shi ba, ban aminta da aƙidarsa ba, za ka zama aboki ga ɗana ba. Dole ya kamata 'yan uwa mu aiki. Ku Allah ta'ala ya baiwa amana, an ba ku amanar mata a wurinku, haka nan kuma kuma 'ya'yayen nan watan amana ce a wurinku. Ashe idan ba ku yi ba, wallahi tallahi za a tambaye gobe kiyama. Manzon Allah yana faɗa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kalmar kullu ni ma ina ciki, in ji manzon Allah, har da shi sai Allah ya tambaye ku. wala sa'alna zina ursula ilaihim wala sa'alna al-mursalin. Duk wanda muka tura wa manzanni sai mun tambaye su, kuma duk wanda muka tura mu sai mun tambaye manzannin da kuka je ma za a jabtumul mursalina. To ya kamata mu tantseni, ya ubangiji Allah ka taimake mu, Allah ka azurta mu da kalmar shahada wajen mutuwar mu, kuma ka tabbatar da mu da kyakkyawan ƙarshe. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Subhanallahi wa bihamdihi, nashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfiruka wa atubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.